yanzu da nan komai yayi amma nan ina ji fa akwai customer din Allah kawo su ha alaikum wa alaikum salam dabula no mai shayi kai kana nan wallahi baka mutu ba kana nan baka mutu ba ka hada min da Allah shayi wallahi kai dan da ka tashi kun dalla ciki na dan juya da Allah ka dan jira da Allah bari shiga bayan gida to wala ko da Allah idan kun soma yazo da Allah kar a bar shi wuce da Allah yawa jira da Allah kar a bar ko soma da Allah dan fulani yawa da Allah kula yawa kula ka dawo abokina do Allah kai sauri ina ji yuwa yi din ma do Allah Where is my Shayi? ya tashi ni ne fa Okay, are you? Okay, I need tea, bread, and I need to never a hada shayi yes. zaka a yare shayi Yes. shikenan joda kawai haba do Allah ni na sani ai zanku zanku dancing zanku dancing zanku dancing baby dancing rawa baby dancing rawa baby dancing rawa baby takun rawa. Assalamu alaikum shayi ya je da fulani ya ne shayi burodi yake ya to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan fulani ya kai haka shayi da burodi yake a hada yake komai to da kai dan buro ubanka kai don Allah kai ba gida da ina ne karka jagi haka kai da karka jagi don Allah ne ka hada karka jagi a ranar ka da tukunna da na ce maka kun so ma in yazo ka ajiye min shi ka uban wa ya ce ba ka sa ka da wannan wannan a hada komai da komai amini na ni shine na shani kuma in hada maka kar ya asaran kuɗi ai ni ka na ga asara ai ni na ga asara ba kai ga asara ba zai shiwu ba to ba ga da asibiti kake wallahi ba zai shiwu ba ai na ba za shi ba kuma ka da ba dani babu shi ne ka ja mu asara asara bane madam ne shi a hada duka do to tanda ce a hada maka sai ka mata wannan mummunan